kishiya kar kai mini kishiya. Khadija, duk me ke faruwa ne haka? Wani irin rashin mutunci da rashin da'a ne ke faruwa? Duk abubuwan da kike yana dawowa kunnen mu, kuma duk na ji komai. Me yake faruwa? Kishiya karkai. Kawo ka yi haƙuri ba laifina ba ne. Duk abin da ka ji ya fara laifinsa ne da butulcinsa. Haba Habibi, wai kai damuwa aikin nan ne har yanzu a cikin ranka? Ya kamata ka cire shi. Haba babe, kin sani cewa kusan sati biyu kenan da iyayenki suka yi min magana in kawo kayan aure. Gashi ban da komai. Na je neman aikin nan, ina jira, gashi daga ƙarshe an ce min an cire sunana a ciki. Ya zai aure ya yiwu a haka? Ba ni da aiki, wannan aikin da shi na ta'allaka raina, gashi an cire sunana. Ya zan yi? Dole in damu mana. Kar ka damu, tun da kana da ilimin nan kai da kanka za ka iya ƙirƙirar makanka sana'ar da za ka yi. Ban gane me yake nufi ba. To da me zan ƙirƙiri sana'a ban da komai? Kar ka damu, gobe idan Allah ya gami ina da albishirin da zan baka. Albishir, babe. Wani irin albishir kenan? Me zai hana to ki bani yanzu? Wani mutum ne kana da zumuɗi da yawa. Bari da Allah ya kai mu gobe. Lalle ko ki tabbatar gobe tun da sassafe zan zo kofar gidanku don ki bani wannan albishir din. Allah ya kai mu. Ka kwantar da hankalinka, albishirin na nan zuwa. Babe, ni fa albishirin nan da kika yi min jiya, shi nake ta tsammani. Shi ne dalilin da ya sa fa na zo tun da wuri, kuma na ga kin fito empty handed, baki ce min gashi ba. Yana nan zuwa za ka gan shi. Yanzu nan ba da daɗewa ba. Ina hankalinka ga mashin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Al'amura, na da jama'a. Ya sanninki. Kamar yadda kika buƙaci na kawo miki takardunki na Millennium City. To ga su yanzu na kawo su. Amma Khadija, me zaki da su? Wannan saurayi na ne, kuma mijin da zan aura. Akwai 'yar matsalar da ta taso ne nake so in bashi ya saida ya jajari. To, ba zan hana ki ba. Sai dai amma akwai wasu sharuɗa wanda idan ya amince wanda za a gindaya sai ya sa hannu, ke ma ki sa hannu. Amma malam wannan wani irin sharuɗa ne? Sharaɗin shi ne muddin kace za ka rabu da ita, ko nawa duke ka ta zama a cikin kashi 100 za a cire kashi 75 za a bata. Ka yadda? Shikenan, na yadda. Shikenan. Kishiya kar kai min kishiya. Kishiya kar kai min kishiya. Kishiya kishiya kar kai min kishiya. Kishiya kishiya kar kai min kishiya. Kishiya kishiya. Shikenan. Na bar ku lafiya. Sai kin zo office. Ba matsala. To, ga saƙonka. Babe. Gaskiya babe, na gode. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi. Kuma Allah ya bar mu tare. Amma babe,
ko da ke da shi kenan ba komai. Na gode. Yanzu kin san an ce da zafi-zafi ake dukan karfe. Don haka yanzu bari na je na ga me ya kamata in ko? Shi kenan. Kishiya, karkai mini kishiya. Kishiya. To. Yau zan fara fita. Ba nula. A bari da in saka maka. Kira ki samu? To sa'an ganin kin iya. Ba ki iya barin sa kana. Da dai daurin dan kwali ne sai a bar miki. Ai kuwa. Sa hula wannan nawa ne. Sosai. Wani jaka. To, shikenan. Ni zan tafi. To Allah ya tsara hanya. Allah ya kare ka, Allah ya da kai lafiya. Amin ya Allah. Ni ma bari miki addu'a. To. Yanda zan bar ki ke kadai Allah ya zaunar min da ke cikin aminci in dawo in same ki cikin aminci. Amin amin. Bye bye. Bye bye. Kishiya, karkai min kishiya. Amma fa garka min kishiya. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa Bintu. Na'am yaya? Ina antinki? Ta fita ta tafi kasuwa siyayya. Ok, ta tafi kasuwa? Ok, to zo ki ji. Yawwa Bintu, wani sako nake so in baki. Ki kai ma malamar ku da Allah. Gobe in kin je makaranta da Allah ki bata. To amma yaya sakon menene? Ki ba fa na son wannan yawan tambayan. Kawai ki je ki kai mata. Sako ne. Kin ji ko? Amma yaya son ta kake yi? Ke ba fa na son wannan shashancin tambayoyin naki nace. Ki je ki kai mata. Illa iyaka kenan kawai. Amma yayin auren ta za kai na san dalilin da yasa kake son ka ƙara aure. To tun wuri ka canza ba ita ya kamata ka aura ba. Me yake nufi da wannan maganganun naki? Kawai dai yaya shawara na baka. Allah ki je ki kai mata kawai da Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Uwar gida ran gida. My love. Ana zaune ana hutawa kenan. Wallahi. Barka da huta. Barka dai. Wasu kaya ne nan na taho miki da su. Bari mu buɗe miki su ki gani. Ni ba ki gani. Kishiya, karkai min kishiya. Kishiya, karkai min kishiya. Wayannan kayan kuma fa. Kin san me nake so da ke? Ina so dan Allah ki tsaya tsaf, ki natsu, ki fahimce ni, ki ji me zan faɗa miki. A zamana ni da ke, babu abin da na rasa. Duk abin da nake bukata, kina yi min shi. To amma ki sani, lokaci ne yayi. Waɗannan kayan da kike gani na kawo miki su. Ina so in ƙara aure. Aure? A cikin gidan nan? Wallahi ba zan zauna da kishiya ba. Ka manta alƙawalin da kai mun? Tab. Ba zan ƙara auren nan bane, don kin gaza min da wani abu. Kuma ba wai zan ƙara auren nan bane don in cutar da ke ko don in kuntata miki. Kamar yadda na faɗa miki, kin san komai lokaci ne. Don Allah ki fahimce ni. Ki haƙuri. Kishiya, karkai mini kishiya. Kishiya, kishiya, karkai mini kishiya. Wallahi tallahi ba zai yi ba a cikin gidan nan. Ina sarƙata, ka fito min da sarƙata. Ni da waye a cikin gidan nan da har aka ɗauke min sarƙana. Ka fito min da sarƙata. Khadija, wai me ke damin ki ne? Na san dai ba kya shaye-shaye.
amma me yake nufi da na ɗauka miki sarka? To ni da waye a cikin gidan nan? Waye yake shiga ɗaki? Yarinyar nan Bintu tun da nake da ita a cikin gidan nan ba ta wa ɗaukar mun kuma saboda haka kai kake da damar ɗaukar mun sarka a cikin gidan nan. Waye sani ko ka ɗauka ka je ka saida ka kai wace yar iskar da kake so ka aura. Ni ne barawo kenan. Ni ban ce haka ba amma in kai ka ɗauka haka ne kawai ita na iwa kawai ka fito mu da sarƙata in ka ɗauka. Kin manta cewa ke kika ɗauki sarƙar nan kika je kika ajiye ta akan durowa. Na faɗa miki cewa bai kamata kina ajiye abu mai daraja a gurin nan ba. Ki ɗauke ta ki je ki kai cikin ɗaki ki sa ƙaramin durowa ki ajiye. Ba ni na faɗa miki wannan maganan ba? Kin je kin duba cikin durowan baki gani ba? Ka yi haƙuri, na duba na ga sarƙa. Kishiya, karkai minki. Kawo kaji abin da take cewa. Ko da yaushe in aka tashi magana sai ta dinga cewa wai nayi mata butulci nayi mata butulci. Ni kuma ban san me nayi mata na butulci ba. Kawai saboda na ce zan ƙara aure. To menene na butulci a cikin aure? Wani haƙi ne daga cikin haƙoƙinki baya baki? Ci ne ko sha ko tafatarwa ko ko muhalli ne baya baki? Duk mun san irin ƙoƙarin da yake yi akan kare haƙoƙinki. Menene butulci a ciki? Kawai ya iya zuwa ya gaya muku zai ƙara aure amma bai iya gaya muku abin da ke haɗa butuna tsakanin shi ba nake kiran shi da butulci. Kawo kaji ko? Ko da yake na tabbata ba halinta bane a da. Wannan ƙarin auren da na faɗa mata zan yi shine canza ta. Take min irin wannan rashin kunya. Hello? Ok, shigo daga ciki tun. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Sannun ku. Aiwa sannu. Na kawo takaddun da kika buƙaci in kawo miki. Ga su nan. Dan ba shi waje zauna. Kawo wannan shine takardun yarjejeniyar mu da Aliyu. Gashi ka duba. Aliyu, yanzu duk wannan abin da sa hannunka aka yi? Ni wallahi kawo ni gaba ɗaya duk abubuwan nan da ya faru wallahi yaudara ta suka yi. Aliyu, Khadija, yanzu duk irin abin da muka ɗaura ki a kai da kuma duk irin kyakkyawan zaton da muka yi maka Aliyu, a ce irin abin da za ku aikata kenan? Idan har wani abu ya shige muku kai ba ku fahimce shi addini ba, ba za ku iya neman na gaba ba? Hatta kai ku ga zubar da keta kuma alfarman aure, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance na shine aure, ku je ku bi tsarin Yahudawa a ce kun yi yarjejeniya a cikin takardun da na gani fa, a cikin yarjejeniya idan kaddara ta ratsa aka samu rabuwa ya nuna cewa cikin dukiyan da ya tara komin yawansu dole sai ya ɗauki kashi 75 ya baki. Wannan tsari ne irin na Yahudawa wanda kai kuma ka biye mata. Kai malam barista ko? Kai ne duka shirya wannan abubuwa. To babu damuwa, wannan matsala ce ta gida, matsala ce ta kai da kai. To yanzu mun sallame ka. Sorry, za ka iya tafiya. Na bar ku lafiya. Maganan nan ba iya ƙarin aure ba ne. Maganan da nake muku yanzu ba iya matsala ce ta ƙarin aure ko kuma rigiman zaɓen da kuke samu ba ne. Wannan zan zo kan shi nan gaba. Ina magana ne akan taya aka yi kuka bari son zuciya ya shiga tsakaninku da har kuka aikata wannan abu.
wannan ba tsari ba ne na musulunci. Idan za ki taimake shi babu wanda a cikinmu nan kawunanki ko mahaifiyarki da za ta hana ki. Mutum ne wanda kike so kuma mun yarda da tarbiyyar shi yasa har muka amince masa ya fara tsayuwa da ki tun farko. Idan da kin zo kin gaya mana cewa za ki taimake shi akan yi abin da zai yi, mu mai ɗaura masa aure yake ko ba shi da kosisi. Duk me ya kawo wannan abubuwa? Wani irin abu ne wannan? Kun zo kun ɗauko wani haƙida wacce ba tamu bace ta musulmai, ba kuma al'adarmu bace ta Hausawa, kun je kun aikata. A ina ku koyi wannan? Wani irin abu ne wannan? Kuma bari in gaya miki Khadija, kin yi wani kuskure guda ɗaya wanda idan ban gaya miki ba ban sauke nauyi na matsayina na wan mahaifiyanki ba. Yanzu kina son shi kamar yadda kike son shi, haka Allah ke son shi, shi ma iyayen shi suna son shi. Idan kin samu matsala ba ki yi imani da kaddara ba. Mu ma kama muna sanar da cewa an ɗauki lokaci da aurenki, Allah bai albarkace ku da haihuwa ba, amma ba shi ke nufin cewa Allah ya tsane ku ba ko ya manta da ku ba. Idan kuma ya kawo miki kaddaran nan hakki iya amsa kin amince kin yi haƙuri cewa baki haihun ba, tunda mu dai baki taɓa zuwa kin kawo mana ƙorafin cewa Allah ya baki 'ya'ya ba. So mun san irin tarbiyyar da muka miki kuma ba za ki taɓa yi ba, za ki dangana da Allah. Amma kuma sai a fannin da ya ce zai ƙara aure ne ba za ki iya dangana ba? Kina so ki hana abin da manzan Allah ya umarta ai ne? Manzan Allah cewa ya yi idan har za ku yi aure, ku yi aure biyu ko hudu. Idan ba za ku iya adalci ba sai ku zauna da ɗaya. Wannan in dai har manzan Allah zai iya yi ma al'ummarsa wannan adalci, Allah ya ma al'ummarsa wannan adalci, ya ce in ba za ka yi adalci ba ka zauna da ɗaya, saboda shi baya son zalunci kuma ya haramta zalunci akan kansa. Sai a ce ke ce za ki zo ki haramta masa abin da Allah ya halatta masa? Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan ba tarbiyyar da muka baki ba ne. Kuma daga yau ba na so in ƙara jin wannan magana. In dai Khadijan da na sani ne, ‘yarmu Khadija, to ba za ki arata da wannan maganan ba. Allah ne ya halatta masa ya aure. Kuma ke da ya jarabce ki da wannan ƙaddaran bai ce ba zai baki ba. Da kan ƙara jin wannan magana. Daga yau kan ƙara jin irin wannan tarzoman ko kuma tashin hankalin yana faruwa. Malam Aliyu, kai shugaba ne a gare ta. A lokacin da ta kawo maka wannan, tsoron me kake ji? Kana jin tsoron talauci ne? Ko ko akwai abin da kake tunanin Allah ba zai baka ba, wanne zai iya baka? Dole idan Allah ya yi maka, ya rubuta a cikin ƙaddaranka za ka samu abu, sai ka samu ko ta wani hanya ne. A lokacin kana gaba da ita, tunaninka ba iri ɗaya ba ne, sai kai mata magana. Ni dai yanzu kuskure ne ko riga kun yi shi, amma dai ku bi tsari na addinin musulunci, ku ƙara zuwa ku samu malamai su ƙara warware muku, ku san menene haƙoƙin zamantakewan aure, ku san menene haƙoƙi na abin da ya ce a bari. Idan aka ce a bar kaza a bari, idan ka ga abu ya yi kama da haƙida irin na Yahudawa ma ba a so ka je kusa da shi. Da haka ina muku fatan alkhairi, kuma ina fatan daga wannan kuskuren ba za ku ƙara maimaitawa ba. Kuma ka sani cewa in Allah ya baka dama ka yi auren nan, dukansu matanka ne. Dole Allah zai tambaye ka ran gobe kiyama, dole zai tambaye ka akan kowanne. Manzon Allah ya ce idan kuka ran tashin kiyama mutum ya tashi da rabin jikinsa a shanye, to yana da mata biyu ne, kuma baya wa ɗaya adalci. Wannan jaraba ce babba. Ko a duniya aka baka da shanyewan ɓarin jiki, kana cikin tashin hankali. Bari ranar tashin kiyama da zaka haure saraɗi da ɓarin jiki shanyayye. Don haka a kula da haƙƙin Allah. Mun san iya ƙoƙarinka kana yi wajen kulawa da yanmu. To idan Allah ya baka iko ka samu ƙari akan shugabancin da kake, kai ƙwari kai adalci. Shikenan kawo, in Allah yadda za mu gyara kuma za mu kiyaye. In Allah yadda irin hakan ba za ta sake faruwa ba. Ina fatan ka je kin fahimce ni. Kawo ka yi haƙuri, in Allah da za mu kiyaye. Allah ya muku albarka.